Hanya ba kyau. Kai! Jauro, Baba, me faru ne? ai baba gida nake ɗauka fotunan gidaje saboda in na shigon nan Kano 2011 kasan zan tsaya takara in na shigon nan irin gidan da za a kera min kasan ashe kowa ya shigon nan in ya gama zai faɗi irin gidan da za a kera mishi. To kuma kai kana magana in ka ci gwamna 2011 wata 11 din baya za mu dawo? Ai ku kai boko a washe to zan tsaya. Kai to Jauro wanda abunka idan ma gidan kake so a gina ma ko kake so ka ganshi a zane. Yawwa. Ai ba zo ake a ɗauka a hoto ba. To gashi na ɗaukar su dai sun yi kyau. Kai kana ina ka je YouTube channel kai sacin din Umar Faruk Gallery TV. A nan ne za ka ga duk inda ake gina gidaje ake zana su a zane wato civil engineering a zana shi sannan a zo a fitar da shi akan doron ƙasa. Mene YouTube channel kuma? Ka shiga YouTube channel ba kana da waya ba? Ina da waya. Ka je kai sacin din Umar Faruk Gallery TV. A cikin YouTube din. Yawwa in ka danna subscribing ka danna ƙararrawa. To insha Allah duk wani abu idan ya dora za a gani za a ga yadda ake zana gida yadda ake fitar da gida ma na zamani amma ka zo kana dauke wani sai ce ma barawo wallahi. To kana nufin zai min irin wanda yafi wannan kyau? Ai in gidan sama in so kake ka ganshi a sama ba a ƙasa ba a sama zai ma shi a zane. Ci Umar Faruku. Yawwa Umar Faruk Gallery TV a YouTube channel din kai satin za a ganshi. Oh, faduwa ta zo daidai da zama. To ai yanzu mu haika kai ni guri ci kawai. Shi ne lissafin abin da nake gaya ma. Allah mi zauri mota za mu hau koma ce. Yawwa masu kallon mu da sauraron mu da farko dai sunana Nafi Aminu Aliyu wanda aka fi sani da Baba Comedy dan butu-butu na cikin shirin fim din a duniya wasu sun sani da Nafson. Sunana Dahiru Muhammad Mai Gari wanda aka fi sani da Jaura Kano. Yawwa to muna sanar da muku da wannan YouTube channel mai suna Umar Faruk Gallery TV. Gallery TV. Waje ne da za ga yadda ake zana gidaje da za a gansu a waya sannan an zane su a fitar da su akan plan sheet a fitar da shi in aka fitar da shi a ba injiniyoyi su fitar da shi su fitar da komai su zana a nan za a gani. dai ya shahara wajen aikin civil engineering. Ku je YouTube channel ku danna subscribing da alamar kararrawa da zara ya saki sabon bidiyo za ku ganshi insha Allah. Kar ku manta sunan channel din Umar Faruk Gallery TV. Nagode. A YouTube channel nashi mai suna Umar Faruk Gallery TV. Mun gode.